Idan wannan shine farkon shigowarka wannan YouTube channel namu mai albarka Hausa MK News, to ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa da yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode. To a cikin shirin za a ji cewa akalla mutane 95 aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon mummunar girgizar ƙasa da ta afkawa yankin Tibet na China. Ɗazu-ɗazun nan aka rantsar da sabon shugaban ƙasa a Ghana, John Dramani Mahama. Having been elected to the high office of President of the Republic of Ghana. A Najeriya, rundunar 'yan sanda ta yi ƙarin haske kan wani harin bam da aka kai wata makarantar Islamiyya a Abuja. Su wai an ce sun zo daga Katsina ne, so su taya yara karatu da rubutu a wannan makarantar. To muna jira dai wayannan da su biyu din nan da yarinya mai awaran da take waje tare da su, to shi ɗayan yana asibiti, in ya farfado shine zai iya mana bayani me ya faru. Gwamnatin soja a Nijar ta sake karɓe izinin ɗan ƙasa ga wasu mutane makusanta ga haɓararren shugaba Muhammad Bazoum. Muna kuma tafi da sharhin masana kan takun saƙa da ake samu tsakanin Faransa da ƙasashen Afirka. To amma kafin mu je ga rahotanni, bari mu saurari labaran duniya daga Raliya Zubairu. Yayin da dare ya yi a yankin Tibet na ƙasar China, masu aikin ceto na ci gaba da neman masu sauran numfashi a ƙarƙashin barakusan gine-ginen da suka rubuta sakamakon girgizar ƙasar da ta yi sanadin mutuwar mutum aƙalla 106. Gine-gine fiye da 2,000 ne suka lallace, abinda kuma ya sa ake nuna damuwa akan waɗanda suka rasa matsugunansu. Wannan mutumin cewa yake ƙasa ta girgiza sosai, na firgita. Ina da tsohon gida, shi yasa ba mu ɓata lokaci ba wajen tserewa zuwa waje. Hotunan da aka ɗauka daga wurin da al'amarin ya faru sun nuna mutane a waje cikin sanyi, saboda suna tsoron shiga cikin gine-ginen da basu lallace sosai ba domin ƙasa na motsi. Katafaren kamfanin fasaha na Amurka wato Meta ya sanar da cewa zai cire manhajar da ke binciken gaskiya daga ayyukansa tare da maye gurbinta da tsarin da ake kira Community Notes irin na shafin X na Elon Musk. Za a dai fara aiwatar da sauye-sauyen ne a Amurka, kuma za su shafi Facebook da Instagram da kuma Threads. A cikin wani hoton bidiyo da aka wallafa a Facebook, shugaban kamfanin Meta Mark Zuckerberg ya ce lokaci ya yi da za a maido da 'yancin faɗin albarkacin baki, kuma masu binciken kwakwaf sun kasance masu nuna son zuciya a harkar siyasa. Matakin na zuwa ne yayin da ya rage kwanaki kalilan kafin zababben shugaban kasar Amurka Donald Trump ya sha rantsuwar kama aiki. Dan siyasar kasar Faransa nan mai matsanancin ra'ayin riƙau Jean-Marie Le Pen ya rasu, yana da shekaru 96. A shekarar 1972 ne Le Pen ya kafa jam'iyyar National Front domin nuna matukar adawa kan shige da fice da aikata laifuka. Wakilin BBC ya ce marigayin ya shafe tsawon shekaru a matsayin jigon da ke kawo rarrabuwar kawuna a Faransa. Duk da cewa mutum ne mai gajeren haƙuri, amma yana da kishin ƙasa da kuma ƙwarjini. Ya rika janyo cece-kuce kan kan kalaman da ya akan wariyar launin fata da kyamar Yahudawa. Bai da taɓa lashe zaɓe ba, amma ya taɓa kai zagaye na biyu na zaben shugaban ƙasa, inda ya sha kayi a hannun Jacques Chirac. Marigayin ya samu saɓani da 'yarsa Marine Le Pen, wadda ta karɓi ragamar shugabancin jam'iyyarsa, wadda kuma ta sauya wa suna zuwa National Rally. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An rantsar da John Dramani Mahama a matsayin shugaban kasar Ghana a bikin da aka yi a dandalin Black Square da ke Accra, babban birnin kasar. Wannan na zuwa ne bayan nasarar da ya samu a zaben shugaban kasar da aka yi a watan Disambar da ya gabata. A karon farko, kasar ta samu mace a matsayin mataimakiyar shugaban kasa. Don farko an rantsar da sabbin 'yan majalisar dokoki tare da rantsar da kakakin majalisa. Masana kimiyya a Australia sun bullo da wani sabon tsarin yaƙi da ƙwarin da ke yada cututtuka da kuma illa ga gonaki. Masanan sun yi amfani da gubar gizo akan wani akan kwari domin rage yawan shekarun kwari mata a duniya.
They're now testing it on mosquitoes to help combat disease transmission. Models predict. Wakilin BBC ya ce masana kimiyya a jami'ar Macquarie a yanzu sun fara gwaji akan sauro domin dakile yaduwar cututtuka. Masanan sun yi hasashen cewa tsarin zai taimaka wajen rage yawan jinin da mace sauro ke sha a jikin bil'adama bayan an musu magani. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla a gaishe ki Raliya Zubairu da labaran duniya. To bayan kun sha labaran duniya sai kuma rahotanni kuma kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniyan akalla mutane 95 aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon mummunan girgizan ƙasa da ta afkawa yankin Tibet na China tare da lalata ɗaruruwan gidaje da gine-gine. Kafar yada labaran ƙasar ta ce gidaje da dama sun rushe a ƙauyen da ke tsaunin kusa da birnin Shigatsi da ake zuwa ibada. Ga rahoton Bilkisu Babangida. Masu aikin ceto na ta kokarin gano waɗanda ke da sauran numfashi a cikin buraguzai tare da taimakawa wajen samarwa da iyalai matsugunai. Da dama waɗanda suka tsira da rayukansu na fargabar shiga cikin gine-ginensu a yayin da ƙarfin girgizar ƙasar da abubuwan da suka biyo bayanta ke ci gaba da girgiza a yankin. Hanyoyin samar da wutar lantarki da ruwan sha duka sun katse. Jagoran addinin Buddha na yankin Tibet Dalai Lama da ke zaman mafaka ya bayyana cewa ya yi matukar kaduwa game da afkuwar ibtila'in. Wannan ɗaya daga cikin mutanen da ke Kathmandu babban birnin Nepal ne da ke bayyana yadda lamarin ya faru. Ya ce ta yi girgiza da ƙarfin gaske, na yi matukar razana, gidana tsoho ne, don haka ba tare da ɓata lokaci ba muka fice, duka mun yi waje da gudu, akwai damuwa matuka a wajen. Sojoji na ta amfani da jirage marasa matuƙa wajen kaiwa ga waɗanda ke buƙatar taimako. An ji ƙarfin girgizar ƙasar da abubuwan da suka biyo bayanta daga manyan biranen Nepal da Bhutan da kuma arewacin ƙasar India. Ekdev Adhikari, wanda ke jagorantar ayyukan hukumar agajin gaggawa a Nepal, ya ce ana kan gudanar da ayyukan ceto a yankin da ya hada da tsauni mafi girma a duniya. Ya ce ba tare da ɓata lokaci ba bayan girgizar ƙasar muka fara gudanar da ayyukan gaggawa. Yanzu tawagata tana bincika halin da ake ciki, kana tana aiki tare da hukumomi, amma muna fuskantar kalubale na hawan duwatsu, tsauni mafi tsawo na yankin Himalaya da suka hada da wasu tsaunuka mafiya tsayi a duniya. Kana wannan lokaci ne na hunturun zubar dusar kankara, don haka yanayi ne mai tsananin sanyi. So the temperature is also freezing. A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To idan muka je Ghana, a rantsar da sabon shugaban kasa John Dramani Mahama da mataimakiyarsa Jen Nana Opoku bayan lashe zaben gama gari da jam'iyyarsa ta NDC ta da gagarumar rinjaye. Taron ya samu halartar shugabannin kasashe 21 da mataimakin shugabannin kasashe da dama da wakilan manyan kungiyoyin duniya. Ga rahoton da wakilin Fahad Adam ya aiko mana daga birnin Accra. John Dramani Mahama. Having been elected to the high office of President of the Republic of Ghana. Yadda John Dramani Mahama, sabon shugaban kasar Ghana, ya sha rantsuwa kenan ta fara aiki a matsayinsa na shugaban kasa, wanda kuma shine karo na uku da ake masa irin wannan rantsuwa a matsayin shugaban kasar, yayin da aka samu mataimakiyar shugaban kasa mace ta farko, waton Madam Jane Nana Opoku Agyemang. Dubban al'umma ne daga faɗin ƙasar Ghana, nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya suka kwararo filin Black Star Square da ke birnin Accra domin shaida naɗa sabon shugaban ƙasar. Don haka ne ma na jirayen wasu da suka kawo jiki wurin wannan taro. Sunana Abdulrazak Karki, wanda yake deputy organizer na Abu kuma Central na NDC. Wato yau da muna farin ciki ne kwarai matuka da Allah ya gwada muna wanga rana shi mu ce yau ne na biyu da muka samu independence yancinmu nan kasan Ghana. Muna ɗauka wato banda unkurma da ya samu inci na farko, yau ga muka san kamar yau mun samu yanci, mun fito cikin wani kumci yau an sha Allah zai cire mu cikin wanga kunci, yasa muna farin ciki kwarai. Sunana Rahmatu Idrisu. Ina jin daɗi da iko Allah ya share muna hawaye insha Allah. Allah ba shi iko da abin da yake so, ya Allah bude mishi hanya alheri. Ya yi muna mu ji daɗi. Sabon shekara kuma mun san wanda zai zo kuma mu bar mai shi kuma zai zauna. Ya ci gaba da aikin da ya bar baya.
wallahi yau na cikin farin ciki abinda Allah ya muna mun gode tun da kafa Afirka ba ta samu shugaban kasar da aka rasa shi so uku ba shi John Dramani Mahama muna gode da Allah abinda Allah ya muna gode da yan Ghana gaba daya Ghana kowa ya kishi ya fito ya zo ya vote ya ba John Mahama binda ba mutsabani ba shi muka samu muna gode da Allah muna gode da mutanen Ghana gaba daya muna kai da kowa da Ghana da yan sunana Haruna Muhammad. Haka dai aka yi ta kaɗe-kaɗe bushe-bushe da raye-raye yayin da dubban magoya bayan jam'iyya mai mulki ta NDC suke ta cashewa. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda sabon shugaban ƙasar na Ghana John Dramani Mahama zai shawo kan matsalar tattalin arziki da ke addabar kasar da ma kuma yadda zai cika wasu manyan alƙawuran da ya ɗauka ciki har da ɗaukan manyan ministocinsa a cikin kwanakinsa 14 na farko a kan karagar mulki. Sai dai alƙawarin da ya fi jan hankali shine alƙawarin da ya yi na rage jerin wasu haraji ciki har da harajin nan na e-levy mai jawo cece-kuce. Muhammad Fada Adam sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana. To madalla daga Ghana sai jamhuriyar Nijar inda gwamnatin mulkin soji a Nijar din ta sake daukan matakin soke takardar izinin ɗan ƙasa ga ƙarin wasu mutum biyu makusanta ga hambararren shugaba Mohamed Bazoum. An soke takardar 'yan ƙasar mutanen biyu ne bayan an zarge su da aikata wasu ayyuka da ka iya kawo cikas ga zaman lafiya da tsaro addini da kyamar baƙi. Ga rahoton Cima'ila Yusufu. Da yammacin jiya Litinin ne shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ta Nijar Janar Abdraman Chani ya sanya hannu kan wata doka ta wucin gadi da ta haramta wata raba wasu ƙarin mutane biyu da haƙƙinsu na zama 'yan ƙasa bisa zarginsu da aikata laifuffuka daban-daban da dokar ƙasar ta yi tanadi ta kuma hukunta. Mutanen sun hada da Mamman Sani Al'adam wanda ake wa lakabi da Selon Al'adam ɗalibi da kuma Busa da Ben Ali ɗan jarida. Wannan shine karo na uku da gwamnatin mulkin sojan Nijar ke daukar irin wannan mataki inda zuwa yanzu ta soke takardar izinin zama ɗan ƙasa ga 'yan ƙasar kusan 20 akasarinsu makusantan hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Matakin da a kowane lokaci na haifar da muhawara kan dacewarsa ko akasin hakan. Abdul Lokoko shugaban ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na Rosen na ganin ba wata matsala tunda doka ce ta yi tanadin hakan. Duk abin da doka ta tanada an kai bisa ga doka to sai mu ce alhamdulillah dama mu